Arewa wanted. Ranar da ake gaskiya ta bai wance ba. Wallahi ana rana kamar in samu ruwa in sha. samu ruwa a wannan Kai. akwai masu gammo da kankara. Mutum zai yi gammo da kankara saboda jin azumi. Wallahi rana ake yi. Kai kakkare na mutane naga ka zo nan gurin ci azumin nan ba wanda baya jin shi sai mu dake ga anan kwaran kwatsa sai mu ma dukan tsiya Ya san yunwa da nake ji a cikin ko sahur ban yi ba ji ka zo ci kake mutane ko sahur ban yi ba ji ba kuna azumi ba muna yi dukan kuna azumi kai wani wata ne ake yin azumi wani wata ne ake yin azumi me kai har Januwari ana azumi har a Januwari Rajab. What? To ga nan ma an faɗa ma na larabcin ma Rajab. Gasken mene? Ni na man manta wallahi rana ake yi.